kai Musa ka biya mata gaskiya me ne haka da mun ce shi dora yayin gidi yake faɗa wannan magana da yake cewa za je fin duk inda zuwa sai daga dan fin an ga miki fin hakwari da Allah saurara iro kai tunda mai gaskiya ne ga yamin ya haka. A new challenge has come to you in another pattern. The story of a village man who wants to be a celebrity in Rabo. He facing a hard threat from the people around the village and also in his family in Rabo. Ina ta in yi fim amma yana ni kiga friends ina fa gaba ɗaya su duk suna yin fim amma ni kuta har yanzu ya ƙi ya bar ni to na rantsi da Allah in je bai bar ni ba Allah sai na bar gida. To zan kai za ku tafi wurin location ne sai ka rike min masifafi da Allah ka yi ka. Wanda ke damun ka ne? Wannan hasira ne ko bakin ciki? Love behind the backbiters, grab it and see how a unknown to becoming a known in Rabo. Story Abubakar Diamond. Executive producer Mansini. Producer Abubakar Diamond. Co-producer B. Ali Ethiopia and Aisha Humaira. Continuity Mansur Mansi. Production manager Maryam Antima and directed by B. Ali Ethiopia in Rabo. In Rabo.